Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima yau sun yi aure muna maraba. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Fari na tsara bana buwayi mai taimako na alamurana. An ɗaura aure na mai masoya. Ilahu yau ma kai na karo ko ka taimaka kai kwale kutana. An ɗaura aure na mai masoya. Fadan ni ba ilahu mai sama domin annabi alƙibulana. An ɗaura aure na mai masoya. Gaba da baiwa gaban basira waka ta aure ce zan biyawa. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Ilahulun ko salatu kanka ga annabin nan da bai da tamka. Mubarak MK muna yaba mu. Dubu da siralin ka aminci ga annabin nan mai shafaka. Mubarak MK muna yaba mu. Har auliya a haɗa da sahabbai kaunar sai MD ni ba ni shakka. Mubarak MK muna yaba mu. Abubakar Umar Usman Ali zakin da baya karya. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Salam salam sallama na kewa Mubarak MK a baitukana. Mubarak MK muna yaba mu. Ni dai masoyin ku na ku MD da ke yabo mun abin sunana. Mubarak MK muna yaba mu. Garin mu na san abba ka sayyada waɗansu shabba bike kirana. Mubarak MK muna yaba mu. A waka rana na so da baiti na so da kauna a kun masoya. Mubarak MK dubun masoyan ka mun fito yau muna yaba ma. Ɗaura aure na mai masoya. A waka rana maza da mata dukkan mu mun fito muna yaba ma. Ɗaura aure na mai masoya. Auren ga dama na so da kauna ne an ka ɗaura cikin lumana. Ɗaura aure na mai masoya. Rike amana da kai da Fatima dukkan magauta ko masu kunya. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Mubarak MK kai mai masoya ta jakka ne yanzu zan bugawa. Ɗaura aure na mai masoya. Sako mu fara ta kayi dace ka samu Fatima ba musawa. Ɗaura aure na mai masoya. Ga ilimin arabiya Fatima ga ilimin zamani ta yi. Ɗaura aure na mai masoya. Fara sauke a gina matar ka Fatima ce mata sarauniya. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Fatima ce ne na cewa Fati ta yi shiga ta makarɗa wisu. Mubarak MK muna yaba mu. Kalli shigar ta ka dubi sarkar kudin sarka za su karya asusu. Mubarak MK muna yaba mu. Tabbas amaryar da dangi ce ranar ga duk dangi na gane su. Mubarak MK muna yaba mu. Lalle Mubaraka ka yi dace ka aure Fatima ya mai kunya. Gaski ka karfa ka yau nasiha a kunshi ango har da amarya. Ɗaura aure na mai masoya. Idan ka kare ka kai sanya juya ka sanyo uba na ango. Ɗaura aure na mai masoya. Wata ango kar da ka manta ka kalli gataranta na tahowa. Ɗaura aure na mai masoya. Mamara da kai da matan ka rabana ya farko tare. Ranar ga ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya Mubarak MK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. Da fari ni zani sanya Allah gun baitin nan na amare. Ɗaura aure na mai masoya. Muna biki muna nuna murna ko ta ina kamshi na turare. Ɗaura aure na mai masoya. Ni SB zani yi nasiha gun angon nan da amare. Ɗaura aure na mai masoya. Kama ango da so da kamna ni ba na san kai rabewa.
baitika na ga sha'awa suna ta murna. An daura aure na mai masoya. Fatisi Ado a baitika na Aisha Ado suna ta murna. Alhaji Mamman Zabair Sadiya ranar ga sun zo suna ta murna. An daura aure na mai masoya. Sannu a gaye da kai hukuma mai gari shi ma yana ta murna. An daura aure na mai masoya. Sana amarya a gai da Umar Abubakar Hafsat da Amina. An daura aure na mai masoya. Sani ya shahara a wata rana hawali ban manta da Zakiya. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. MD a nan zana ɗan takaita Mubarak Fatima ko rufa kyaure. An daura aure na mai masoya. Ko rufa sirrin tsakanin kanku shine ma'anar kusa ya kyaure. An daura aure na mai masoya. Fatima kan wallakin ya dace da ke da MK ya kunya aure. An daura aure na mai masoya. Mubarak dai ya zama mijinki su koma gauta sai su ci kaure. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. Yayyan ango ku zo ku taka Asiya tana ta murna. An daura aure na mai masoya. Nazifi Shamsu zani gaida yaya Zainab tana ta murna. An daura aure na mai masoya. Na dawo bangare na kanne Zahraddini na ta murna. An daura aure na mai masoya. Fatima Majid zani gaida na Hajji Zayed yana ta murna. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. Ga sha'awa Salim na gaida Izidin ma yana ta murna. An daura aure na mai masoya. Saliman Salima na gaida Salim ma ya nuna murna. An daura aure na mai masoya. Nusaita Adnan suka taka mushtahida tana ta murna. An daura aure na mai masoya. Ga sayyada da sahiba Rahanatu Sajida da murna. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. Abokanai na ango ku taka Sadina godiya gare ka. An daura aure na mai masoya. Sa'adu El Jafar ka taka fasaje FK ina ya baka. An daura aure na mai masoya. Da ya bi dan wanka a gaida Ramzi madawali na muna ya baka. An daura aure na mai masoya. Ga Bukari tsarwa na gaido sahabu jinjina nake yi. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. Samun tura su naziri nasa awwali na muna ya baka. An daura aure na mai masoya. Ni asibe dan bamu mai waka na zo biki bikin masoya. An daura aure na mai masoya. Allah ka sa gidanta ne haki na ango dai rikewa. An daura aure na mai masoya. Ni asibe ina ta ban kwana abban haidar kai rikawa. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna maraba. SB dan ba mu ka bani kakan nan kana ya baku. An daura aure na mai masoya. Baba Halil kaka na ango Alhaji Suleiman yana yabawa. An daura aure na mai masoya. Barzule ni ba zan wuce ku ba kan wata Alhaji tana yabawa. An daura aure na mai masoya. Mama Sulariya har Hajiya Tuma Mary Maradi ta karya na sanya. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna Baba maraba. Haidar ba zan wuce ba dole na sanyo yayyan amarya. Mubarak FK muna yaba mu. Marwa da Juma ga Asma'u Zara da Zainab ga Shamsiya. Mubarak FK muna yaba mu. Shafa Usman ga baban gida Sadisu na ganshi babu sanya. Mubarak FK muna yaba mu. Abdi Kariman da Baba Ashir har ma'arufi wanda na yi godiya. Ranar da ta zo muna ta murna. An daura aure na mai masoya. Mubarak FK da shaida fata masu shirya aure muna Dangin maraba. amarya ga Masa'uda Nasara Lantana hadda Barira. An daura aure na mai Maila masoya. da Zahariya Shahida Aisha suna ta murna. An daura aure na mai Kawai masoya. amarya Anwahariya
ga Zahariya suna ta murna. An ɗaura aure na mai masoya. Firdausi ce Nausa da Salima, Khadija ce kuma ga Badariya. Ranar da ta zo muna ta murna an ɗaura aure na mai masoya. Mubarak FK da shi da Fatima su shirya aure muna maraba. AKA Mix.